kunar'so ke ce bugun zuciya idan babu ke numfashi zai fita na sha wuya ke ma ki sha wuya na zama ke ma kin zama ni a kunar'so. mata. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ya kyakkyawa. Ki haƙuri a bisa tare ki akan hanyar nan da nayi. Kin san mutuncin ƴa mace. Ka same ta a gidansu. So da ƙaunarki shine yasa na haka. Amma dan Allah zan iya jin sunarki? To alhamdulillah, sunana Ikilima. Suna mai daɗi. Alhamdulillah, wannan alamu ne na samun nasara a soyayyata. Hausawa sun ce yabon gwani ya zama dole. Kina da alkunya kuma kina da tarbiyya. Duk wanda ya same ki a matsayin mata, lalle yayi nasara. Ni sai da ke ma sai da. Dan Allah ina neman wata alfarma a gare ki. Ina son ki dan mun magana ko so ɗaya ne domin ji daɗi a cikin zuciyata. Idan kika yi hakan zai tabbatar min da karɓuwata a gare ki. Ina godiya a gare ka bisa yabo da girmamawa da kai a gare ni. Haba dai, ake ce kika cancanci godiya da kika tsaya kika saurare ni. Sunanki mai daɗi Ikilima. Ni sunana Ahmad. Sunan ba daɗi ko? Ha, wannan ai babban suna kenan. Suna gode. A gidan mai anguwa ko? Haka ne. Amma ya aka yi ka san gidanmu? Haba dai, kin san abin da kake so. Ba zai muka wahalar sani ba. Shikenan, nagode, sai an jima. Okay. Kaso aso kariba ta soyayya, kaso aki ka zuci sai ta yo jinya. Da Allah ina kawanki fa. Lafiya da mun da kake nema ita kawata baka san a inda take bane. Dala ji wannan. Daga tare ki an miki magana aski sai ki ga mutane bakan magana. Ka ji min Hamza, me kake takama da shi ne da kake ga min bakakin maganganu ne? Dalla dube ta kamar wani namiji. Wallahi kuma gaskiya ka ne Allah kuwa. Kamare shi. Ayi mun daidai. Kamar yana Hamza? An mare ki ji duk uban da zaki turo ki turo. Sha kawai. Wallahi tallahi Hamza sai ka san ka mare ni. Ki ce duk uban da zaki kira an mare ki yazo ya rama ni. Alhamdulillah, tabbas lalle annabi yayi gaskiya. Gashi duk matan da suke rububin son Ahmad a cikin garin nan
ya ƙi kula kowa sai ni kaɗai. Alhamdulillah, Allah na gode. Ikilima! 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 Na mama. Me ke faruwa? Me tunani me kike haka me ke faruwa? Ba komai. Tunanin me kike yi naga kin yi shuru me ke faruwa ne? Babu komai mama. To babu komai amma kika zo na kika yi shuru? To ki gama wanke ki je ki share man daki. Ki sauri. Kunar'so, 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 kunar'so. Barka da fitowa mai yadda. Ke ce alkibbar zuciyata, a bar ƙaunata a koda yaushe. Ka ga Hamza, wai yaushe zan faɗa maka ka fita a rayuwarta ne? Wai kawai ni irin maye ne. Wallahi mai rami mayanki ne, na haukace a sanadiyyar sanki, kuma ba zan taɓa na sanki ba, ko da a ce duniya za ta tashi. Na faɗa maka ka fita harka ta ina da wanda nake so. Ba na son ka fita a harka. Haba mai ru, me yasa zaki rinka faɗan cewa kina da wanda ke so a gabana bayan kin san faɗan hakan zai sa zuciyata ta shiga ƙunar so. Kula ka inda na yi ne ma har yasa kake faɗan irin wannan abu. Mero! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ta shige gida. Wallahi kuma waye na rantsi da Allah ba zan lamunta ka ba a cikin garin nan sai na ga uban waye shi. Kunar'so ke ce bugun zuciya idan ba bike numfashi. Wa alaikum salam, habibiyata. Ahmad sanna zuwa. Sannin ki ne ba. Allah sarki ki ne ba. Ga tun ranar da muka haɗu mun sake dawowa ko? Babu komai. Kai ne nawa. Kuma ko da bana tare da kai, na san ina cikin zuciyarka. Saboda kai ka zama wani bangare daga cikin rayuwata. Ni ma haka yake ni ba. Ke tawace ta har abada. Kuma kina cikin raina. Kuma yake ni ma ba wanda ya sai raba ni da ke. Don ke tawace ta har abada. Ni sai da ke ma sai da ni. Alhamdulillahi kullu wa biyadil amru kullu wa ilaihi yurja'u al-amru kullu wa huwa kullu yudabbiru al-amru kayfa yasha wa haythu sha wa mata sha wa ala ma sha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da muke tunatar da juna tsakaninmu idan muka fito daga masallaci muke dan zama muke dan tunatar da junanmu. Kai Usman, a dakatar da wannan tunatarwa ina son magana da kai. Ha babawan Allah, ba ga tunatar da juna muke yi ba za ka ce in zo in bar tunatar wanda nake yi? Wai me yasa mutane ba kwa tunawa da maganar Allah subhanahu wataala da yake ce mana a cikin alkur'ani mai girma yake ce mana bismillahir rahmanir rahim wala tusair haddakatun nas wala tamshi fil ardi maraha. Kada ku yi tafiya akan doron ƙasa kuna masu ɗagawa da girman kai. Kai, ni ba wa'azi na zo kaman ba. To bayan Allah akwai haƙuri. Kun ga yanayi na ƴan uwanmu matasa na cikin gari ko ba haka ba. Za mu ƙare shi insha Allah in Allah ya kai mu gobe. Yawwa. Salli ala nabiyil karim. Kuma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Rasulullah.
awa dadi zaka ce na zo. Bari ka ji in gaya maka. Duk wani iskancin da kake a garin nan na shige da fice duk ba wanda ban san da shi ba. Ke Hannatu, kina tunanin cewa jin tsoron ki ne? Ko kuwa kina tunanin cewa zan tsoron wannan banzan yayin naki ne? To bari ki ji in gaya miki. Babu uban da ya isa ya taka ni a garin nan in dai yaya na kalle yana nan a cikin garin nan. Shi yasa nake abin da na ga dama. Kai da yayanka din banza da wofi? Kiyana yake zagi? Yana yake zagi? Baki san da shi ba? To bari in gaya miki. Babu uban da ya isa zage yana a cikin garin nan. Matukar yaya kalle na nan. Yaya kalla bala'i ne a cikin garin nan. Ka daga hannu kamare ni? To wallahi sai na sa yayana yanke ma wannan hannayen naka. Ka kara daga hannu kamare ni? To wallahi sai kaga abin da zai faru da kai a garin nan. Ki je duk inda zaki je, sannan kuma ki sani uban daba a garin nan yayana ne. So ke nake so, amince na amince. Kunar'so